naka ne. Kaga fa daga ina haka. Baka da labari. Baka da labari. Wani irin labari? Atiku. Kaga dan gogo fa. Baka da labarin Atiku. Kai ka saba da irin wannan bayani. Dakata. Da kan zan kure. Dakata bari baka labari. Baka da labarin Atiku. Kamfe din shi na farko a Najeriya ya ce zan canja tsarin Najeriya gaba daya. Ina zai kai mutanen Najeriya? Baka sani ba? Akwai wani application da America ta kirkira gaba ɗaya mutanen Najeriya da kayan abincin da komai za a sa su a ciki. Ni ma nan haka da ganna kan hanya ina sauri ga rike ni. Ina so zan je in same shi ne mun yi da shi zai bani shugaban kula da zirga-zirgar kwashe mutane na Najeriya. Dalilin da yasa kenan. Kaga fa. Sai an jima kaga tafiya.